uban wa ya saka me zaka dauke shi da ka san laifin da yake me yi maka kace ka san laifin da yake kakka dauka mun dana ga maka ka san laifin da laifin me yi maka wannan rubudina aka me yi faru postan honorable Abdullahi Maje ya ga mu ka bar shi kenan saboda ya ga posta zaka biyo shi ka kashe shi ka shiga hankalin ka malam ka san girman laifin da yake me shi kenan saboda ya ga posta ka san girman laifin da yake to ya aka yi zama laifi honorable ina kawai ka ya ga mu posta shi honorable da zaka biyo dana ka kashe shi saboda shi me ita ba maka a rayuwa bayan ka ce kuma an zo gurin to ga ya mun me yi maka yaro ya wunda kana ji ina jin ka san primary na angon waje na sani ka je ka ga ajujuwa masu lafiya ka ce a kasan waje ne na sani shi ka je LE na je ka ga gyaran da ake to sai me ya faru ka je maji sai me ya faru ka ga police station da gina na ce ka gani ko ba gani ba na gani da yan gidan yaro ma akan katifa su ka san ne ka biyo yaro zaka kashe shi saboda Allah saboda annabi ka ce menene yayi ne a ƙasa nan Niger State ne ke ga abin da yake sannan ka je Kwamba nan ma akwai transformer da yasa anguwan Zamfarawa ka san da wannan na sani saboda haka duk wanda ya taɓa fasan Abdullahi Maji wallahi sai na shi yanzu malam ina mai baka hakuri ni ma nan Abdullahi Majan ne ba kai kadai kake son sa ba amma yaka kashe mu dan yaro kenan da ya rage mini yanzu kai magana ni ma ai dan Abdullahi Majan nan ne kai magana amma in ba haka ba wallahi sai na buge shi to kai hakuri yaro ne ka sani yara ne sai an bi su a hankali shi bai san me yake yi bane ai kada kake ta me yayi ai ina ga maka abubuwan da yayi ne ai to ni na san duk wannan ayyukan da yayi ai Abdullahi Majan ni ma ai masoyin sa ne ka yadda ba ka je ka gani idan ka zai gani ni na yadda ka yi haƙuri a wannan abin da ya faru tunda ka ce an haƙura kai ma namu ne ai na haƙura ai shikenan ba damuwa Allah ya taimaka Abdullahi Maji ai Abdullahi Maji namu ne kuma ai masoyansa ne duk wannan ayyukan da ka faɗa yayi da gaske yayi ai mun sani wannan yaro ne wannan abu a dan yi masa uzuri na yaranta kiyaye dala ba damuwa zan ja masa kunni insha Allah ba damuwa kai ka ce da ka ji magana nagode amma dai a kiyaye gaba ba damuwa insha Allah to shikenan mu zaɓi Honorable Abdullahi Shuaibu Maje a matsayin ɗan majalisar State House of Assembly na Suleja, Niger State.